amma da sauran kallo rana da madi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنانا محدثيو ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Kofa Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 122. Kuma ala kulli halin za mu ci gaba da ba ku labarai masu sahihanci. Mu tunatar da ku mu ankarar da ku cewa bayan Allah nan da suka bi ku gidajenku, suka bi ku ma'aikatanku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku kasuwanninku, makarantunku, islamiyoyinku, kai har a makabarta suka roƙe ku, suka yi ‘yan murya, suka nemi alfarmar ƙuri'a, suka nemi takuta ƙuri'a, suka ce ku ba su amana ta ƙuri'arku, ku ba su iko da dama su jagorance ku su sarrafa dukiyoyinku bisa ga amana, bisa ga kyautatawa, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga aminci, cewa ba za su ci amana ko ba za su yaudare ku ba. Muna so ba ku labarai masu sahihanci cewa bayan Allah nan suna ci gaba da cin amanarku. Suna ci gaba da saba alƙawarin da suka ɗauka tsakaninku, suna ci gaba da yaudarar ku da sata dukiyarku da yin sama da faɗi, kuma suna ci gaba da tsorata ku. Tunaninsu kamar gobe ba za ta zo ba. Kafin nan wannan shiri na 122 taken shi shine a jihar Katsina babu demokaradiyya babu shari'a. Asali ma dai ga littafi nan na wallafa mai taken a jihar Katsina, shugabanci a jihar Katsina babu demokaradiyya babu shari'a. A cikin littafin nan za ku samu cikakken bayanin ita ce menene ita kata demokaradiyya, wane ne ɗan demokaradiyya, ya ake zaɓar shugabanni ƙarƙashin demokaradiyya, ya ake yaƙin neman zaɓe a demokaradiyya, ya ake sarrafa dukiyoyin mutane a demokaradiyya, ya ake gudanar da mulki ƙarƙashin demokaradiyya, ya ake daidaita tsakanin mutane masu husuma, masu fitina tsakankaninsu, ya ake ba mutane haƙuri, ya ake tarare mutane a rarrashe su ƙarƙashin demokaradiyya. Wannan littafin zai ba ku cikakken cewa in dai shi ne ma'anonin demokaradiyya abin da ke nan ciki, da wane ne ɗan takara, ya ake tsira ɗan takara, ya ake jam'iyya, ya ake zamantakewa na jam'iyya, ya ake yaƙin neman zaɓe, ya ake tara kuɗin neman yaƙin zaɓe. A nan ciki za ku gane cewa saɓanin haka ake a demokaradiyya Katsina. Babu demokaradiyya babu shari'a. Shi ne taken wannan fitowa, kuma shi ne taken wannan littafin. Yadda in aka rubuta littafin nan kamar da na rubuta, aka rarraba shi dubbai a cikin mutane da makarantu da ɗakunan karatu, mutane wa'anda suka fahimci demokaradiyya in suka karanta za su amfana. Wa'anda suke tasowa yanzu da wa'anda za su taso nan gaba, in Allah ya mana tsawon kwana, in Allah ya mana duniya tsawon kwana, dubban shekaru masu zuwa, in dai an rubuta shi a haka, za a same shi ya amfani mutane masu zuwa nan gaba. Yadda mutanen nan gaba za su fahimci haɗarin ƙin bin dokoki da aka shimfiɗa na shari'ar demokradiyya, su fahimci idan an yi zalunci ƙarshen demokradiyya, in an ɓata ma demokradiyya suna da ma'ana,
duk za su gane a cikin littafin nan. A cikin littafin nan za ku samu so-called 'yan demokuraɗiyya a jihar Kaduna, yadda ake gudanar da mulkin demokuraɗiyya a ƙarƙashin gwamnatin Masari, da yadda ake cin mutuncin demokuraɗiyya, da yadda ake demokuraɗiyya hawan ƙawara, da yadda ake banzatar da ma'anar demokuraɗiyya, duk za ku samu a cikin wannan littafi insha Allah. Kafin nan ga saƙonni. 'Yan kwanakin baya da suka wuce, gwamnan Masari ya tara 'yan jarida a wani zama da aka yi na wayar ma juna da kawuna. Yake ce ma 'yan jaridan nan, kusan cewa ba ni kaɗai Allah zai ɗaure ran lahira ba. Wallahi na ji daɗin wannan magana. Ashe gwamna ya san za a ɗaure shi. Don shugaba idan aka yi mai ɗauri kam, abinda kawai zai kwace shi hannun Allah shine adalci a shugabancinsa. Gwamna Masari, idan ka koma gida cikin dare, kila in ka da kayi alwala kwanciya, ka tambayi kanka, kai shugaba ne mai adalci? Don za ka yi kanka hisabi tun kafin hisabin Allah ya zo maka. Ka tambayi kanka, kai mai adalci ne? Ka diba rayuwarka a matsayin shugaba, ka diba irin shugabancin da kake yi, ka diba irin ɗabi'ar wa'anda ke taimakon ka wajen shugabanci, ka diba irin rayuwarsu, ka diba rayuwar wa'anda kake jagoranci, ka diba dukiyar mutane da ke hannunka da yadda ake sarrafa ta, ka diba rayuwar mutane da sana'antunsu, da walwalarsu, da jin daɗinsu, da abincinsu, da rashin lafiyarsu. Kai makanka ƙiyamar lele zai ƙara tabbatar maka da cewa lallai za ka sha ɗauri. Kafin a ɗaure ɗan jarida, kai za ka sha ɗauri katakan sai ka kwace kanka da adalcin kanka. Na biyu, muna nan dai muna ƙara tuni, kuɗin kamfanin giya da aka zuba ma ma'aikatar Subaib fiye da miliyan 16 a shekara ta 2019. A cikin wata na ɗaya, muna nan muna bin ba'asi, ko dai ma'aikatar Subaib, shugabanninta, ko kuma gwamna uwa uba na jiha, a fito a yi mana bayani ya aka samu kuɗin giya a cikin kuɗin jiha, a cikin kuɗin ilimi. Ko gwamnatin jihar Kaduna ta zuba jari ne a hukumar giya ta Nigerian Breweries ba a tare da an gaya mutanen jihar Kaduna ba. Ko talauci ya kai ga talauci cewa gwamnatin jihar Kaduna ta aika neman ɗauki na tallafi na taimako daga kamfanin giya. Dama ce, dole ne, hakkinmu ne a gaya mana ina wannan kuɗi suka samo asali aka zuba su a cikin dukiyar mutane. Na biyu, 'yan gratuity wata 31 ba gratuity ba magana mai daɗi. An sanya alƙawarin biya, Allah kaɗai san iya kai sau duk an saba alƙawarin nan, dama gwamnati ce mara alƙawari. An ƙi biyan su kuɗi, sun yi ma jiha hidima, ƙarfinsu ya ƙare. Duk wani ma'aikacin gwamnati abin da yake hangi hasa shine in ya gama aiki lafiya ya samu wannan kuɗin gratuity wanda ba alfarma ba ce, wadda doka ta ce a bashi, a dunkule ya samu muhalli, ko ya biya haya, ya biya kuɗin makaranta, su ci abinci da yara, ya aurar da yara manya da ƙanana, maza da mata, ya kuma taimaka ma 'yan uwa da makwabta da ma'arziki. To an farka an gama aikin lami lafiya, shekarun sun ƙare, ƙarfin ya ƙare, kuma hakkin an ƙi biya, kun bai da ikon yi magana, an fi ƙarfinsa. Ga 'yan casual, ƙarƙashin kowane suna ka kira mutum ma'aikaci, dokar ƙwadago ta Najeriya ta kwanan nan ta ce duk wani suna da za ka kira ma'aikaci kar ya gaza an sa kuɗi 30,000 a watan. Yau an farka a jihar Katsina, 'yan casual suna na matsayin casual, akwai masu karɓar ƙasa da naira 10,000.
a masarautu ma akwai masu karfar 5,000 wasu ma naira 3,000. Sannan in scholarship renin wayo bayan renin wayo, ƙarya bayan ƙarya, yau a ce an gama biya gobe a ce ana gayyata mutane zo su karɓi kuɗinsu. Sannan in makaranta kankiya da daura masu neman madafa neman aikin asibiti wanda ake biya naira 2,000 kacakal 2,000 a wata, suna bin wata 11 an ba su wata ɗaya saura kuma an danne ba su da ikon yin magana an fi ƙarfinsu. Mutanen kafin soli da Aminu Bello Masari lokacin da yake neman alfarma ya je wurin su yi masa alƙawarin zai masu dam, maimakon dam sai aka je aka kewaye fili wai za a masa wajen kallo wajen wasa. Mutanen kafin sun ce ba ka yi masa alƙawarin hilin wasa ba ko hilin kallo, abinda ka yi masa alƙawari dam. Ba su da matsala wadda ke ci masu tuwa a ƙwarya irin dam, ba su da ruwa sai ruwan yan garuwa sai ruwa na bohol kuma ba kai bohol ɗin nan ba. Sun ce a tuna maka alƙawari kaya ne kuma abin tambaya ne lahara kuma za a tambaye kuma suna nan sun sanya ido, ba alfarma za ka musu ba, ba kuɗin ajihunka ba ne ba. In za ka yi masu dam da kuɗinsu za ka yi masu dam ko da ka ƙwace masu kuɗi, ka ƙwace kuɗin ƙaramar hukumarsu. Sannan 'yan kwangila suna nan suna jira, 'yan kwangila marasa galihu akwai wanda ke bin kuɗi fiye da shekara 5 ƙananan kuɗaɗe an danne an hana an ƙwace sai mai ruwa sai mai galihu sai mai uwa a murhu, su ma suna nan sun sanya ido. Sannan kwanan nan aka ɗebi motocin ƙananan hukumomi aka yi gwanjo na wulakanci, gwanjo na tu'anniti na ƙasƙanci, kuma suka yi ma junansu gwanjan nan, su ma suna nan mun sanya ido. Motocin local government da aka wulakantar, aka banzatar, aka lalatar, aka bada haya ba kuɗin hayar motocin sun lalace, su ma suna nan. Gwamnan jihar Kaduna Aminu Bello Masari, duk wa'annan mutanen masu matsalolin masu hakkin nan, in ka fi ƙarfinsu ba ka fi ƙarfin Allah ba. In ka fi ƙarfinsu wallahi ba ka fi ƙarfin Allah ba. Ba su da ƙarfi sai ƙarfin da Allah ya ba su, ba su da dubara sai dubara daga Allah, ba su da mafita sai mafita daga Allah, ba su da mafaka sai mafaka daga Allah, ba su da lema ba su da inuwa sai inuwa Allah sai lema Allah. Suna nan ƙarƙashin mafaka Allah, ƙarƙashin inuwa Allah, ƙarƙashin lema Allah. Kuma insha Allah Allah zai ƙwata masa hakkokinsa a hannunka ɗau'an wa karha. Kana so ko ba ka so, insha Allah hakki ne sai Allah ya ƙwata, ko kana da rai ko ba ka da rai sai Allah ƙwata masa hakkinsu. Ku kuma ku yi ta addu'a, ku kai kuka zuwa wajen Allah zai share muku hawaye, ku miƙa ƙoƙon bara ku wajen Allah zai cika muku ƙoƙon bara. Ku kai kukan ku wajen Allah, shi mai ansa kuka ne, mai share hawaye ne. Ku ce kun yi aiki an riƙe muku dukiyoyinku, an toye muku hakkinku, kuma an rage muku bakuna, an tsoratar da ku baku da ikon yin magana. Wannan fitowa ta 122 kamar da faɗa da zu, takenta shine a jihar Katsina babu demokaradiyya babu shari'a. To wai ita ma mecece demokaradiyyar nan? Wato a tsari irin na Allah da ya halicci abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗayanmu, da masu motsi da marasa motsi, sai ya yi mu mabambanta, ya yi mu ƙasa-ƙasa, jinsi-jinsi, mabiya addinai daban-daban, masu arziki da talaka, masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi, na boko da na binni, 'yan kasuwa da ma'aikata da marasa aikin yi, mutane daban-daban saɓanin juna. Haka Allah yake so, haka ya tsara, kuma shi ya san hikimar yin haka, kun ba mai iya tambayar su don me. To a haka sai ka samu cikin wannan saɓanin da gwamawar, sai ka samu abin da wane yake so ba shi wane ke so ba, abin da wane yake ƙauna wane baya ƙaunarsa, abin da ke ba wane tsoro yana faranta mu wane zuciya, wanda wane ke so wane baya son sa. To irin wannan
sai Allah ya shigo da babi na shugabanci a cikin mutane, sai a samu shugaba wanda duk ya fahimci wannan sarƙaƙiyar daban-daban da yadda Allah da izinin Allah ya zo ya ƙoƙarin daidaita irin wa'annan bambance-bambancen da yin sulhu tsakanin mutane, da gina mutane da taimakonsu da kwantar masu da hankulinsu in hankulinsu sun tashi, da yin dukkan wani abu da zai rage saɓani da ƙiyayya tsakankaninsu. Shi ne tasirin shugabanci. Sai aka ce amma ƙarƙashin irin wannan shugabanci na demokaradiyya ko kuma mutane su zaɓi irin wasu mutane suke so su mulke su, sai aka ce ba ka samun damar cimma nasara da galaba da sa'a a cikin irin wannan mulki sai ka tsaye da adalci, sai ka yi adalci, sai ka yi ihsani, sai ka kyautata, sai ka kawar da kai, sai ka sa ido, sai ka yi haƙuri da sauransu a matsayinka na shugaba. Saboda me? Ita demokaradiyya abin da ta gada rikice-rikice masu tasowa daga cikin al'umma, har abada sai an samu saɓani da rikice-rikice daban-daban. To yadda kai ƙoƙarin fahimtar wa'annan saɓani da rikice-rikice daban da yadda kawarware su, shi ake ce ma demokaradiyya, haɗi da hanyoyin da ka bi wajen warware su, ta yin sulhu tsakanin mutane, ta taimaka wa mutane wani haƙura da kaza karɓi kaza, wani haƙuri kaza karɓi kaza, shi ma na daga cikin ma'anar demokaradiyya. Ƙarawa da ƙaro, ma'anar demokaradiyya shine ka fahimci cewa ba ka shugabanci sai an zaɓe ka, to yin zaɓe mai inganci da zaɓen 'yan takara masu ingaranci da baiwa masu zaɓe walwala da dama su zaɓi wanda suke so, da yin zaɓe cikin mutunci, cikin natsuwa, cikin adalci, ƙarƙashin dokoki amintattu ba sababbi wanda za a kawo ran zaɓe. Kai in an samu ma wannan nasarar ta zaɓe, to shi wannan mulkin da ka samu, yadda ka yi amfani da shi ka kyautata ma mutane, ka faranta ma mutane, ka jagorance su, shi ma na da cikin ma'anar demokaradiyya. Kai daga cikin ma'anar demokaradiyya shine ka fahimci cewa mutane sun gaji da kai, da kanka, ba tare da ka wulaƙanta ba, ka ce na ba ku wuri ko lokacin tafiya kabe ba, ka fahimci cewa an kai da matsayin wallahi mutane sun gaji da kai, ba sa son ka kai masu ko a'a, da kanka ka sauka, ka aje mulkin nan, ka yi godiya, ka ce ka gode. Wannan ma na daga cikin ma'anonin demokaradiyya. To in wannan shi ne ma'anar demokaradiyya, mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ga ma'anarta dai, to sai mu tambaya, shin ya ma ya kamata a nemi matsayi ƙarƙashin demokaradiyya? Ya kamata a nema? Kasancewa ƙarƙashin musulunci ma tarbiyya ta nuna ka guji shugabanci wallahi, saboda haɗarin da ke cikinsa da bala'in da ke cikinsa, da tambayoyin da za a yi maka wanda ba su da iyaka ranar lahira saboda kai shugabancin mutane. Sai ka fito ka ce a baka shugabanci a tsari na hankali, kamata ya ka bari mutane su fahimci cewa wane saboda ɗabi'unsa da iliminsa da natsuwarsa da hankalinsa da asalinsa shi ya kamata mu sa gaba. Mutane da kansu zo ce wane wallahi ɗabi'a ka ta yi mana, san Allah ka yi mana, san addinin ka yi mana, san mutanen ka yi mana, mu'amalarka da iyayenka da 'yan uwanka da maƙwabtanka da sauran mutane sun yi mana, cika alƙawarinka yi mana, dattakunka yi mana,
muna so ka zo ka jagorance mu ko da bai da ko kwabo. Irin wannan in aka ba shi mulki wallahi tallahi ba zai ci amana ba, sai dai a samu akasari. Saboda me? Ba shi yayi kansa, mutane suka kansa. Wannan shine tsari da ya kamata a ce ya jagoranci mutane wajen zaɓar shugabanni. Yadda za ka ce mu shugaba ba ko kwaban ka muka ansa ba kai ka nema ba, mu muka baka, mu za ka yi mu aiki, mu za ka tuntuɓa. Wannan shi ya kamata a ce shi ne tsarin da ya kamata a bi wajen zaɓar wane ne ya kamata ya nemi shugabanci. Sannan shi kan shi ya kamata a tsaye da ɗan takara ko a dimokuraɗiyyar wannan zamanin. Ɗan takara kamata ya samu shaida tun daga gidansu, tun daga maƙwabtansu, tun daga unguwarsu, tun daga yankinsu, tun daga ƙaramar hukumarsa. In a jiha ne ya kamata ya samu kyakkyawar shaida ta aminci da amana da hikima da ilimi da basira da haƙuri da juriya da dauriya da mu'amala mai kyau. Mu'amala hatta tsakanin shi da mutane da tsuntsaye da dabbobi. Idan ka san mai neman ƙuri'a, mai neman mulki a unguwarku, gashi da ɗabi'a mai kyau, da addini mai kyau, kaza mai kyau, amma sai ka same shi yana da doki a gidansa, ko yana da jaki a gidansa, ko yana da raƙumi a gidansa, sai ya yi kwana 3-4 bai ba dokin nan ko jakin nan ko raƙumin nan abinci ba ko ruwa ya yi banza da shi. In ka sake ka ba irin wannan shugaban jagoranci, irin yadda ya wulakantar dabbobin nan don ba su da bakin magana, haka zai wulakanta kuma ya rihe maka baki, ya hana ka yin kuka, ya hana ka koke, ya hana ka yin sharhi, ya ɗaure maka baki. Ya ake yaƙin neman zaɓe a ƙarƙashin ma dimokuraɗiyya? Neman zaɓe bin mutane ake yi gida-gida, unguwa-unguwa, majalisa-majalisa, masallaci-masallaci, coci-coci, wata wuri ibada daban-daban, a kasuwanni, a ko'ina. Amma idan ka je yaƙin neman zaɓen nan akwai sharaɗa. Sai ka gaya ma mutanen nan bai yiwuwa misali a ce kana nema a tsaida ka ɗan majalisar cikin jihar Katsina ko ɗan majalisa ta Malumfashi. Bai yiwuwa a ce duk mutanen Malumfashi sun san ka. Sai a samu kishi 80% ba su taɓa sanin ka, ba su taɓa ganin ka ba, sai lokacin da ka fito. Kaɗan ne suka san ka. Ashe idan ka je neman yaƙin zaɓe, neman ƙuri'a a wurinsu, ƙoƙarin yaƙin zaɓe, kamata ya ka gaya musu ko kai wane ne. Ni ne wane, ɗan gidan wane, jikan wane. Ka gaya masu iya zurfi iliminka na addinin musulunci in kana da shi, na ilimin zamani in kana da shi. Ka gaya musu ina kake zama, ko a zauren babanka ko an ɗibi maka wata 'yar jiha a cikin gidanku kana rakuɓe. Ka gaya musu dangantakarka da iyayenka da 'yan uwanka da 'ya'yayenka da matayenka da 'yan uwanka da maƙwabta da zuri'a. Kuma ka gaya musu munanan halayenka. Wallahi na daga cikin bukatar in dai kai ka fita kana neman shugabanci, baka tsaya aka zo aka ce ka cancanta ba, kamata ya in ka je ka ce ga munanan halayena, ina da saurin fushi, ban da haƙuri, ban son suka, kuma ban son ka samun ido idan ana al'amurana, ban son ka bincike ni, ban son ka tsananta mini bincike, kuma ban son ka rina ni, kuma ina son kulli in ta so ka zo burina ka gaida ni ka ce man ranka ya daɗe, kuma ina son komi na ba ka ce man ka gode komin ƙarancinsa. Kamar kasuwanci ne, idan ka ɗauki dabbar ka je kasuwa, don ita wannan dimokuraɗiyya tijara ce, kasuwanci ne. In ka ce kana neman a baka mulki, ai so kake ka samu riban mulkin nan. Ita ko riban mulki
shine ka yi ta bisa ga adalci da ihsani da amana da kyautatawa. Yadda wannan adalcin da ihsani da amana da kyautatawa idan an ɗaure ka tam ran lahira gaban Allah, wa'annan ɗabi'un naka masu kyau su warware maka wannan igiya ka samu saduwa da Allah salin alin. A kaga tukunci ne, kasuwanci ne. To kamar da wannan yake in ka ɗauki raƙuma ka ko raƙumi ka tafi kasuwa wajen saidawa, ka je kasuwa inda ake baje kolin dabbobi, wani ya zo ya ga raƙuminka ko ya ga dokinka, ya ce maka wani ina son dokin nan, ya kewaya ya zaga doki ya masa, nawa ne? Naira miliyan 1. Akwai sauƙi ka ce gaskiya kuɗinsa kenan. To ya za in da ka gaya na ba da kuɗi suka ce a kafin ka biya ni ina so in ga maka cewa dokin nan wallahi yana da inganci, yana da lafiya, kuma yana da juriya tafiya, sai ka tafiya kwana 2-3 da shi, ba zai kada ka ba kuma ba zai nuna ya gaji ba, amma yana da mugun cin abinci. Shi abin da yake so inda yana tsaye turke to awa 24, kada dissa, kada ciyawa, kada balma ta yanke masa, kada ruwa ya yanke masa. Sannan gaskiyar magana baka ankara ba zai sa ƙahuwa guda 2 ya fanɗar da kai ya bige ka, yana harbi. Sannan gaskiya ba a ankara ba za ka ji ya cije ka. Sannan cikin dare gaba ɗaya haniniya yake yi har asuba, zai hana ka bacci. Wannan ƙarƙashin babi na ciniki ake so kai wannan, ka faɗi aibinsa, ka faɗi ingancinsa. Wani da ke koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi aibin abin da kake saidawa. Tun da kai ka fito ka ce kana nema a zaɓe ka a baka mulki, to ka faɗi kirkinka, ka faɗi aibinka, yadda za ka ba mutane dama su ɗora ka akan sikeli na hankali su zaɓe ka ko kar su zaɓe ka. Amma demokaradiyya irin jihar Katsina za a ce neman yaƙin zaɓe da 'yan banga da 'yan gariyo da 'yan wiwi da 'yan ƙwaya da 'yan shalisha da 'yan kodin da 'yan tiramol, an ba su makamai. Shi mai neman matsayin nan ya yi shiga mai kyau, ko masallaci zabe irin wannan shigar, ya je ma mutane da siga fuska mai kyau, fuska annabawa amma gashi da rataye da zuciyar fir'auna. Ya je ya hau drum, ya ɗauki laspika ko ya shiga gidan rediyo ko gidan talabijin, ya gaya ma mutane ƙarya, akasarin kishi 90 bisa ɗari abin da faɗa ƙarya ne, ya san a zuciyarsa alƙawarin da yake mutane wallahi ya san ƙarya ne, bai ma san ciwon su ba bare ya kawo musu magani. Sai ka samu mutum ya ƙara shekarunsu 25-30 yana Abuja ko yana Kaduna ko yana Kano ko yana wata jiha ko yana wata ƙasa, da an buga gange siyasa sai ya baɗo garin Katsina, sai ya ce so yake ya zama gwamna ko so yake ya zama senata ko so yake ya zama ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko so yake zama local government chairman ko so yake zama kansila ko so yake ya taimaka ma 'yan takara 'yan shi a bashi commissioner ko a bashi permanent secretary ko general manager ko GM ko MD ko board member ko board chairman. Haka dai ake al'amarin nan. Aje ana neman ana yakin neman zaɓe bisa ƙarya, an san ƙarya ce. Rabon shi da zuwa ƙaramar hukumarsa an shekara 10 sai aka buga gas siyasa. Ya je ƙaramar hukumar nan bai san abin da suke ci ba, bai san talaucinsu ba, bai san arzikinsu ba, bai san ya suke cin abinci ba, bai san ya suke samun ruwan sha ba, bai san halin makarantunsu ba, bai san halin asibitocinsu ba, ya taya masu alƙawura akan al'amuran da bai san girmansu bari karantarsu. Daga ƙarshe su kansu wa'anda ke sauraron wannan yaƙin neman zaɓe sun san duk abubuwan da ake gamsu alƙawari wallahi ƙarya ne. Amma saboda kwaɗayin abin duniya ko sabulun wanka ko sabulun wanki ko shinkafa
ko masara ko dawa ko gero ko kuɗi ko riga ko alƙawarin kuɗin ragon layya ko kuɗin ragon haihuwa da sauransu, ƙiri-ƙiri suna sana ane masu ƙarya, ana cutarsa, ana yaudarar su ɗauki alƙawarin nan su rataya, su anshi abubuwan rayuwar nan su je su yi ƙuri'a. Haka ake neman ƙuri'ar a jihar Katsina, haka ake yaƙin neman zaɓen. Shi yasa sai a farka an zaɓi shugaba ko kuma ya zaɓi kansa ko ya ƙwaci ƙuri'a, don duk ana samu, duk zaɓen da aka yi a jihar Katsina sai ka samu wasu an jefa masu ƙuri'a muraran da gaske da niyya, wasu ƙuri'un kuma saye aka yi, wasu ƙuri'un kuma a ringizansu aka yi, wasu kuma firgita mutane aka yi ba su zaɓen ba, daga ba aka dangwala cewa sun yi zaɓe. Shi yasa sai a farka a anshi makami tun daga gwamna har ƙasa, sai Allah ya kawo firgici a cikin mulkin, ya kawo tsoro da tashin hankali a cikin mulkin, ya kawo nishar natsuwa a cikin mulkin, ya kawo ibtila'i kamar da hannun muke cikin a cikin mulkin. Masu mulki suna zagar wa'anda suke mulka, wa'anda ake mulka suna tsine mu shugabanni. Wannan shine abin da muke gani a jihar Katsina. Tun daga fitowar 'yar takara kake ganin rashin cancanta. Yanzu dai ɗan takara in ya fito na gwamna da na sanata da na ƙananan hukumi, sai ubangidan siyasa ya yarda za a zaɓe ka. Ɗahir Mangal shi ne ubangidan siyasar jihar Katsina, kamar da yake shi ne jagoranci babban ɗan kwangilar jihar Katsina, shi ne babban jagorancin siyasar jihar Katsina. In bai yi da kai ba ka samun matsayi, sai ya tsaida ka za ka tsaidu, ya fi ƙarfin duk wani ɗan siyasa, kuma kowace jam'iyya ake. Shi yasa ba sa shiri da Mustapha Inuwa. Mustapha ya ce wallahi bai yiwa na yi mutum ilimi, na fi shi wayewa, na fi shi boko, na fi shi gogewa, na fi shi komi, a farka a ce wai in zo in yi siyasa ta ubangida, ba zai yi ba. Shi yasa ba ga maciji tsakaninsu. Shi yasa ko da Ɗahir Mangal ya zo wuri na Kaduna yake ce mani duk fa abin da za ka yi gaban da Mustapha wallahi kai ba zan hana ka ba, amma ni abin da ke so kar ka taɓa gwamna Masari, kar ka taɓa sashen shi, kuma kada ka taɓa sashe na ƙananan hukumomi, saboda ai yaron sa ne gwajo-gwajo ke kwamishina a wurin. Wannan shi abin da ke faruwa kenan a jihar Katsina, siyasa ta ubangida, kuma matuƙar demokradiyya ake yi a Katsina. In dai ana so a ci nasara a ciro man demokradiyya, wallahi sai kun daina siyasar ubangida, sai kun aje ubangidan nan gaba ɗaya gefe, ku bashi da ƙuri'a sa ƙwara ɗaya, ku zaɓi mutane bisa ga inganci da ingaranci da adalci da ilimi da hikima da basira da sanin ya kamata da kyakkyawar alaƙa da mutane, ku zaɓe su ko da ba su da kokobo. Amma mutanen jihar Katsina matuƙar za ku ci gaba da zaɓen mutane wanda za su ba ku kuɗi kawai, duk lalacewar mutum ku ga mutum ɗan giya, fasiki, fajiri, macuci, maƙarici, amma saboda ɗan uwanku ne ko babanku ne ko kawunku ne ko wanku ne ko ƙaninku ne ko abokinku ne ko makwabcinku ne, ku ɗauki ƙuri'a ku jefa masa, ko dan zai ba ku kuɗi ko ya ba ku kuɗi ko ya muku alƙawarra. In dai haka za ku ci gaba da ɗora shugabanni, to wallahi zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai dila. Wallahi fitina yanzu ka fara ganinta, sai kun canza tunaninku, sai kun yi makanku saiti, sai kun nemo sikeli da rariya. Sikeli ku ɗora ɗan takara ku ga nauyinsa, rariya ku tace su, ku tace mutanen banza, ku ɗauki mutanen kiri wanda za su riƙe muku amana. Duk wanda zai muku ƙarya a wajen kawai ranar haihuwarsa, duk inda ya je ya zauna a banki ranar haihuwarsa ta sha bambam. In dai mutum zai iya ƙarya a ranar haihuwarsa, wanda ita ce mallakarsa, tasa ce fa, kuma alfaharinsa ne a ce yana ƙarya a cikin ranar haihuwarsa,
to ba inda ba zai yi ƙarya ba. Ita demokaradiyya da shari'a suna da manufofi daban-daban suke da su kyawawa, ƙirgaggagu tabbatattu wanda tarihi ya zo da su kuma har abada suna nan ba sa canzawa. Ba demokaradiyya ba ce ba, kuma ba shari'a ba ce ba. A farka ana karkashe mutane a gidaje, a kan titi, a kasuwanni, a ko'ina. Demokaradiyya ba ta gaji haka ba, haka shari'a ba ta gaji haka ba. Ƙarƙashin demokaradiyya da shari'a rayuka ake tattali a kare kada rayuka su salwanta. Amma da sauran kallo